Wuce mu tahi. Wallahi kin dai san kin ga tsuta min bulalan nan ba isin lahiya garan ba ko. To ni ina ruwa na ta kakkaje magana. Kawo. Wanda kawo? Kawo ni je na kira na. Kawo, wuta da Allah ra. Allah mai daki na kiran karaga min. In dinga raga maka. Kawo magana ga kai. Ko bi na hankali mata ga kin dai ga ba isin lahiya garan ba. Lafiya kai malam Noman. Babu ruwan wallahi ga ku shiga tsakanin da iyali na. Lafiya. Tambayi shi malam ya faɗa maka ko dabi ne ta so shiga ba dai yo waje da shi. To malam Noman lahiya ko ka gaba hakan ga. Yanzu fi sabilillahi mallam ka san kungiyar nan ta 6023. Na ga Project 6023 zaka ce. Kwarai da gaske Project 6023. Shehu Abubakar Atiku. Shi an National Coordinator. Wannan kungiya ta tafafa futuka yakin neman zaɓe ganin Atiku Abubakar ya kai ga shugaban ƙasar Najeriya. Kuma baka sani ba mallam. Injiniya Usman Mani Oganda. Shi a State Coordinator na jihar Kebbi. Ya iya faɗi. Shi ma ya ce a faɗi. A faɗa ma mutane su bi Project 6023. Yanzu kai ka san da waɗannan mutanen ya iya faɗi amma ya ki tashi yana kwance ya amma matarka a ce ta fi ka kishi. Tabbas ya kamata malam Nobel a gane ka gaba. Ya kamata kai addare ka koro ni ba ni addare in koro ka ya anshi kuɗi ya ran kare yana tanyewa. Kin san ta kama biyata da bulala. Kina ji? Sa shi gaba ko ce. Mutahi. Sa shi gaba ku. Sai na buga. Ki buga shi. Sa shi gaba ku ta. Mutahi. Mutahi wallahi na buga ba bulalar ga. Wallahi ki bi ni a hankali. Tunda dai na ce zan yi abun ga to. Wuce